akwai babban gida na manyan malamai aka yi musu challenging wai su kawo mutum goma kowa ya hada shi har izo ɗaya ya yi hu tijjanawa ne sai mu tijjanawa alhamdulillah shukran la fakhran idan wani ya zarzu wani na ta yi aure su ƙulari na ce ɗan layan cin inda zane ya kan wanda ya ce layan cewa inda ya zane ya ne zama da wanda abu kan jirgin shirgar gobe aiki su mata jirgin addini ya ce fata su daga sakuta na? Ya ce? Ko buru bai kai ba domin shi ne zirarin ya haɗa duniya gaba ya hada duniya gaba ku tsaya su ji jama'a wa anta tajidu kaseeran min bani hashim yayi abin nasa ka samu mafi yawan dangin annabi sai ta kada mun kunce ayyan annabi dangin annabi magana ta canja tunda dai magana annabi a ce kace dangin wani za a tara kunni a ji a tafa kunni me suka yi kuna ji ha zamin talawula cikin makasudi ga hadar tauriya la ya fa'ala ilin wala annu kala bani muhammadin na kana aula na ce jiya yana son shi ƴaƴan annabi amma ce bani hashim dan ya samu kafa in an taro shi ai ni ba ƴaƴan annabi na ce ba ai dangin san ni bani hashim na ce ni ce to bari mu fito maka da ita karar ƴaƴan muhammadu in ai shi annabi wa ce tarattu fikum bani hashim tarattu fikum ahla baitik kuma san ku kace magana kakkare da mana hankali in kai dabba ne ni ba dabbobi ba ya ce mafi yawan waɗannan dangin na annabi la ya hafazu alqur'ana ba su haddace qur'ani ba kun ji gori da haddace qur'ani wannan kuma muna tafi anan ina son zan yi magana da babban baki akan magana haddace qur'ani ni a shirye nake ka ce mun jahili ka ce mun ban san komai ba ka ce mun ban haddace qur'ani ubana ya zauna da matar zina duk a shirye nake da wannan zan dauka amma ba a shirye nake a taba shi Usmanu ba sai shi Usmanu ina jihadin sai na rantsa da Allah rabbi din naja baya na kai duka akan wannan to ba zan raga ba na yi biyayya na kwantar da harshe na yi madadi na kan da kai na haɗi malam shehu malam sun za ka iya taɓa shi ya gaya min halal ni a taɓa ba kuma shi ya zan da uhun ya sulbu ni falin lafi da ruhun ya sulbu na man a wani harfi na ba ƴaƴan wani malami an haɗa su ba mai izu ɗaya babu komai wannan mun ɗauka an haɗa mu ba mu izu ɗaya amma mu dai mun ga sa'atul kudri ya je gaban annabi iya wal asr kawai ya sani annabi yace da uhu fa innahu faqih ko irta kana huwa faqih wannan hadisi yana cikin musnad ibn abu ya'la yana cikin mu'jam na tabarani iya wal asr yace kafani kafani annabi yace irta hala wa huwa faqih Allah Allah wannan bai kai ko sabbi hikima ba an ji wannan to bai dame mu ba ni bai dame ni ba duk da kuma duk wanda ya san da ya san cin mutunci ne wani ba ya tsagin hankali in ganin za ka yi iyayen ɗaki na ne ba a yi to amma jama'a da annabi ku zama shanki da dan nan ta fara faɗi faɗin nan fakar wani yadda ci akwai wata dangarama ko wani shinge wanda in ce fute ambaliya ba za ta gaba da shi ba ta ga taba shirye su Usmanu da cewa ina jihadin sa yaje to kai ma kana da naka Usmanin da zan taba wallahi
kuma ni ba zan taba shi tabawa irin wanda kai min ta jafa'i ba taba shi ilimi zan wanda za ta hana tsoho bacci a kiyaye magana shehu kuma mun ji shehu kuma da bai je koyina ba amma ya je Bauchi dan shi yana da sarkin Bauchi kuma wallahi billahi a tsaye da wannan haka masu hankali su shiga maganar nan ta tsaya kanmu amma ba a taɓa iyayen gidanmu don muna da maganganun da muka yi ba za a yi bacci ba kuma wannan kuri da maganar babbiya da maganar yawa sai ku tsaya ku ji a je sai mu ce inda wannan kace da daren waliyin ka ya fito waliyi bal ta kula ko ku ce mun yi ta ki shi sai mun tana tara maulidin da yana tara abinda har anan da kafa za ta tara ka dinga ce ta uba ba ne ko uba mutane su kace ki yanzu abinda yake a wajen kuma akwai wani waliyin da yake sai tara wannan ko da musabaqar Qur'ani da ake yi a Saudiya ba ma duniyar ba mu musulmi sai ya gama ba mu sani ba amma duk wanda bal ta motsa duk duniya sai ta san bal yan kana karama to sai ka faɗa bal ta fi Qur'ani in wannan ce hujjarka saboda yake bal take durki da duniya kai ka san ba ka isa ba kuma ka zama a nada kasa duk karamar waliyin ka ba zai wannan durki da war ba ka sanya mu to ka duke nan in ka fi kaba mana hujja da wannan zai mu cewa za ka yi da bal da take durki da duniya wata kima kake ba ta da wannan amma muna kira a kiyaye taɓa waliyan Allah mu muna girmama waliyan kowa a girmama namu taɓa shi Usmanu da jima an taɗa ka da sarkin musulmi ku yi ta kai da sarkin musulmi babu abin da ya shafi mu wannan amma wallahi duk furfurar da ba ta girmama furfurar shehu Usmanu ba muna maza gargaɗin kastafuma in ba haka ba na rantsa da sarkin da ba wani feshi za mu shirya harin da zai hana tsofaffi bacci mutum ya kiyaye shehu shehu Usmanu abin da ya yi wallahi a raba dubu gwanin ka bai ɗau ba a raba dubu kuma a kowa a yi bayanin a zubi a kare dukkan kamacin da kake faɗi ne a kar ne a kar ne a kar ne a kar kakarin da shehu Usmanu bai je juru ba kai ina kaje mutum na ofe ta shigar garin naka da gashi nan yara sun kwata garin yara sun kwata garin na yara sun kwata garin shehu Usmanu ya fi gaban wannan kuma wallahi idan za ka rikice ka rikice gaba daya kuma mu mun sani duk wani gida na wata sarauta a ƙasar nan gaba daya ba dan shehu Usmanu ba yau da ba shi ba dan shehu Usmanu ba yau da ba wani basaraki kowa ya san wannan gumin tsane kuma yi bayani na buɗe wannan shafin wanda duk zai shigo dagar ya shigo bayani a ƙarƙina da shi a zube an rab abin duk da su faɗa ɗaya sai na riƙe sargi na ga ma ɗari na so na gaske ba tatsuniyoyi ba don tatsuniya ka sani za ka yi rubutar wawaye da tatsuniya na wanda ya san me yake yi zai biyo maka ta inda ba ka ba ni ba na addini da tatsuniya da karamomin shirme da shafi faɗi da misalan da ba su da asali ilimi yana cikin takardu ba cikin misalan ka saboda haka wannan karatun na maganar burin hatta ya tsaya a kanmu kuma
a to ai mu ribu annan da ke muke da Allah ke na magana muna da mahaddata duk kidan malaman da suke Kano wani malami ne daya mahaddaci ka fada min gida daya da za a dinga wannan magana dan ba ma mai ruwa dan ba ma mai ruwa gida daya fada min da suke da mahaddaci ne in kuma mazanna gida daya kuma haddar ita haddar nan ko a ce maka ita haddar a kancin kansa tana lafi a kancin kanta tana da kalala idan aka koma Buhari za a ga yaqra'una al-qur'ana sana nan wala yazawu hanajira akwai haddar neman abinci wannan ba ta da wata ba ta da wani kwani ba ta da wata ma'ana akwai ta damfara wannan duk wannan ba hadda bacci yawwa haddar da za ta hana ka bacci da daddare mutane suna munshari ta nu kalilan min al-layl ma yahjuru wa min al-sa'arihim yastaghfirun wannan ita ce haddar amma haddar irin wacce annabi yake kana yani wanda su zurwa su suka cika aljihu da ita wannan annabi yayi bayanin ta yarjun alquran tarji aljina to ba duk wannan ne gaban mu ban ni je jami'a ba ai an dade ana fadan da zan bayar da su na mayar abin da nake fada wallahi tallahi billahi in mutum yana shakkar maganar da nake kuma taba shehu in samu jaddin maganar na rantsa da Allah sai na taba gwanin ka taba wata ilimi ba ta cin zarfi ba ta kaje ba wanda ba kai saka ban amsa ba kuma shehu Usman a ƙaryayi ba ta tsunoyi ba a ƙaryayi ba ta tsunoyi ba ne da a ce da ba ko ba komai sai wannan masarautun da ya samar zuwa yau kai ka san ba karamin da aka yi ba shehu ba labarai ba ne a kare mutane a ce mun tsunoyi da babu wani hakika kansa ba wanda ya gani ba wanda ya ji ba wani abu a kara shehu Usman ba haka ba ne a ƙarye in a rubuce-rubuce ne za mu buɗe shafin in a dagar ne ta duhu da ta tsawuku za mu buɗe shafin in a kukkuwar mayar ne za mu buɗe shafin shehu ba ta tsunoyi ba shehu gaskiya ne ba ka muna a jan hankali a ce yayi shehu ɗan kobi abin da na san ba daidai ba ne abin da ba shi ne ba zan ci mutuncin wani wadini ba amma sanda ka kankanta wani wadini da mugun daga wani ba da jin an nuna maka gazawar wanda kake dagawar tunda ba cikakke bane kallon wani shi ba san me da kai ba kuma a ilmance shi ne ta ba ka yi barin ba da duk kai ga nan gazawar saboda a cikin abin wato wani abu kan ba ta sarki amma kai ana ganin gazawa da kai baka santa ba shi yasa ku ga duk da cewa barkin nake da ranar cewa ba da cin nake ba ma'ana magana ta cikin zuwa ko kaci ai kaga misali mun magana cewa jihadin shehu ko zuri da jiwa to raga ai da ce idan ka dauko sayyidul jabbar lawa shekara 20 inda ne shi ya ba mu dai muku shafin wadan ku san magana ce ta ilimi da dadiya da yanzu ta zo ba na kawo dan dukan Abdullahi gwanjo na bayanin husuli da suka bude alifatin banki na shida ko na bakwai zuci a farko ya zuri ya ce da bi randami sun na adinuwa wane ya na ba nuna tsarrafin dubu tangawa da bi ne fara a gaga wannan na ajiyar tafi da sai gaba idan da bai bukai abin da sai fi gaba da ku kawo in buɗe muku shafin karanta muku ko na ku duba naku kwa da zuri a farkon banki dan mu sha bilal gani to yanzu ne cewa shi shi ya kin tambo da ko zuri bai je ba misali yanzu shi da kake ta ko Abdullahi gani da yake komanda ya ce yanzu ne wannan maganar masha Allah ne wannan maganar ya san shi Usman nan ka gani ne ya ga wata shi Usman da rashin bai san shi ba da ya san shi Usman da ba zai wannan magana ne ba domin da shi ga shi komandan yakin shehu shi ne Abdullahi Gambo
a nan na kawo maganganunsa baitin farko da zuriya fara ba a baitin farko a farkon baiti yana wazuri sannan gaji sannan randani summa azinuwa wani ilada yana fara kundin tangawa kuma da abin da yake fara a baitikan fatana rasulan baina kunda wa kunduka tajidu ala 20 dirqan dirqan wal qiyas yana fadin garuruwan da suka ci sunuka wa Allah kai sai da aka ci su da yaki malaka ta buɗa hankali wata gani bai suka ne da Muhammad Jallu ala Abdullahi Gandu masu dan to ga tunan ga yadda Abdullahi Gandu yake fada kada karki wani kira to shi rubu ne na wa kuma wani mai ya ce kira ta ga yadda ta bari hawa Allahu ma tu kun ji abu da rubu ne wani udi ya an shi wasu yi fa arraka da jawa kuma mun muni ko ani bani ya wa ikhwati wa ali wa jiyani wa mamahu sawa wa zai ga wa danji da dan godi ya yi nisa mun muni ko ani da ni ya ba su da labarin tafiya ko tafiya an dauka a jihadi mun yi wuci da dan uwana wa ali da iyali na da jirani da makota na da mamma a wurin dawa da ire-iren wanda ba su biyo ni jihadi ba bi an yi wadan da ba aliyun wajen nuna wa afirajin ajiyar izini wanda tsariwar ruwa a zai a muku labarin doki na danda dokin jihadi wanda ke jihadi yana fadar hatta dokin da kanar dokin danda ne dokin yana cewa ma'aliyin da ɗana a wajen ina da tsawagar da rundunar da take mai jiwa ba a rafi na da dukkan dawakan jihadi kalbin da muna cikin cikin buwaya wannan sun da rinjaye warruwa da koshi ba ma tsoron kafirai buɗe ƙasashe kawai da su in ji shawar Abdullahi fata ma da su nan bai na kunda wa kunduɗa ta yi du'a na aishiru na biyan wata haruwar kuwa da ce ya ci ya yi nisa daula sama da 20 ta faɗa a wani mun buɗe sama da daula 20 ta faɗi birkar ta ja mun ja ta je tsarin da karfin kansa kan mun ta da arna ƙasa mun buɗe ta du'a na 20 na sama sama da 20 da birkar wani kuwa وقال منا رجل رسوها فأجل مجلنا إليها والله أعلم من دوا سورا قرانا قرنا رسول جدت مكي فجدت جولي ويأتارك سنكو دا سنكو انت دا كان سكري يكي بي إلا هدى جمع مكارة سابو كاو مانا كان سكا سنكوبا لما لا بابا زباد جنب مكي سوبا وانا سكا قد كي منكو سكري أنا نعكم سنكاو كان سبن مصافوا sama ta cikin da mema ma ta kulkulu wannan yi maka alamu ne ko mai ne don kare da zuwa sara daga cikin daulolin mun kai kundakar masu taje kasa kulkulu taje kasa wannan ga wani zane jimba na ruma jebare wannan ne majajin kada ba ta cikin ma wannan din mun kai sukar ka gaba yace wazirin sarkin guru inda ce ne ya faɗa shi da dokin guru ba ta ce da sarkin guru ƙarya karta sha ƙarya a sarkin guru aka ce ko yayi zo yayi zo ya jiwa ta wai ne da dokin guru da ya ga guru bai ne mai madina ku daula na jami'in na bako na tukur na ta farkon sa wa guru da jiran dadi ثم عظيم ما وليلا بنه فر كنب قفر زوا وليلا بنه فر كنب قفر زوا وجسمين ما أشر ما رأني فتنا عظيم المسلمين كسنا فوج الذي زوا فدار رضا تنعيشن بعدا كأنه بسارون لن يعبوز مزيد إلى القوى ولولا شهاد الشيء ثم تلاشم المهمة لن تجد الذي كلنا نوى وليس لنا امر يسيء قلوبنا ويسيء قلوبنا بلا الدين والدنيا سوى وحشة النوى
وكذلك ما يبقى الانتران نتي عما بدون يسود دعبتين دواسنين با نتي عما بدون يسود دعبتين أني زهادة نتي عما بدون يسود دعبتين أني يبقى الانتران فتعاب أول جنات أبنهم في قرار أنسوا أسنسوا عن كشب الله أسنسوا عن قرار عن كشب الله فإن سر بولير وتوهاد إذا تفلت تاب سجادهم لن تمرجعنا سوا كبروا رواس المرنى كسن بذكر المنى فسني ذا مدعو شوكو ما يأتي جوي جوي شوكو ما يأتي شوكو بجاس الدين ذي دعو فمن ذكنا وفر من جزان مدائنا ومن في جمال لكل نوسو على سوا ومن ذابك اللون كما ذابك اللون ذكني أني أن مثل الزبري أن مثل التطوير أن مثل كل جرس إذا جنت فلا تفعل الزبري فكم يوم بك أني مكان كري وغير دار زيدا زيدا ماتي أنت دوري شو هنا يأتي لا تتلاك دوري فكم يوم بك أني مكان كري وغير دار وقعين جوري عزي والوجوه نساء وجوه الأدوية سيأتي ومدى يسأل الله من صافك سبكي شاهد القرآن أبداً وليما جميعاً ثم بنبرم بعده وما يريد يزاوه ودروب عنه سوا بورزم أن أمن يسيبا فمجاك ذلك فقال ذلك على وهذا يجدن إلى فتعافوا به والحرب نزاعت الشوات فلن ترى إلا مجيباً ومخمتاً كوابره أن الإنسان أو السوا ومن يرد بيتهم بين ريم ومسلم وما أظن وما أظن بين ذلك ما هوى فغلوا لنا أقواتهم ولنادى وما مسواء بين ذنوب وأنسواء دابون تاكم ومسواء ولا نزواهم بين ذنوب ودروا ولا نزواهم بين ذنوب ودر ولا نزواهم بين ذنوب ودروا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم دو wannan sai an zo zan mai da an magana ta musa amma ba da cikin da magana ce ta yi cewa a rasha mu na gani jami'a dan tudu na kana a rasha maga an ce dan tudu da shi ne ce dan tudu da shi kai da dan Najeriya bane bunna da tarihin da gobe kika na tambaya ta dan tudu da ce dan tudu da shi da ne ce sunan sa ne أراشا والله في الأزمة والله في أراشا هذا الجزء فما لن تنتبه البيت فما لن هذا الجزء تنتبه البيت كما أظنون أنا بس أكيد بأني لن تنتبه راشا سنة جنتنا دولنا الله أنا جوري أنا مقرنشن درسنا كما نقول yanzu yanka abin ne kai ga wannan mulki
من القادمية سيدة حتى إذا الله الأمة عائدة لك ويقولها إذا ذكر الله قلت دمار بوشيك أتاريه تاكد أنك رفعه إذا ذكر بيسا شو مبارك بيسنا عجيبا فيديا يا رسوسا أما أيانا كوي ساشي بيسي سكرا يا سكرا سكرا باشي بيسنا suka kuma mudan dan suka ce ga sanan duk inda za ka tafi ka kai ashe bi ashe wala yana mutunta tare shi kada da su da kai inda duk askan ta kada ka zo je ji kuma da kan ta kure sanki da ba za ta shigo ba ne yake ce musu ya a mutunta ke wannan ba kun ji mun karba su kai ubo je mai a rika aka je ta a hannu suka sake ta ta shiga ko ina aka yada ta kuma yau ka zo babu gaba da mutum da shi dan gudu mu wani jadi na ta ina yaji to akwai mal tafai amma da kin da rufe da dan gudu ba abin da yake annan maganar kiran da nayi na cewa ko na fusa ta akula da ni ya gaba na fusa da ga duk kici na cewa Allah zai hasana sai da zafin akan nuna wani lokaci dan sai da zafin ake dukan karfi dan laushin da yayi wannan lokacin jawo ma abubuwan da ake na'am an sani akwai inda dole a motsa dole idan haka ya zama jaraba zai yi sai an motsa akali to zama da gaskiyar magana wannan shi ne musulmin da muke son ku tafi akai kar a canza shi bukar har a sanmu ba ma kan mutunci shi ne ba kan mutuncin dukkan kai ba mutunci ba har duk dan adam wallahi tallahi cin mutunci da ta bayar da dan ido ba kuma duk mai tsara mutunci sai Allah ya tsara nasa duk mai cin mutunci sai Allah ya tsara shi duk mai cin mutunci Allah ya tsara ka ku tsaya ta marasa ba ku Facebook an gaji so ne kar kai ka gaji so ne wanda ya gaji ka in baka san amsar da zaka bashi ta fiye da ciwo ba zo ka ga ni ko wani irin gaji zan baka amsar da ba ta gaji ba kuma za ta gamsar da wanda ya zafin targa ba ce sa karye zagi kai zagi sai ku ɗaka duka haka ne karye zagi ka zage shi sai ku ɓata duka to alalar kalama kenan a kula da ita duk mai son ya shiga aljanna mai wannan sifar sai ya yi wannan wannan lafin laili wan nasu ya yi azumi da yin sallah cikin dare mutane na bacci ya bin laili dole a kuma da kiyamun laifin da mai son ya shiga cikin wannan shigifa Allah ka shigar da mu ka zuwa ce mana waɗannan ayyuka ka ba mu lafiya cikin ninsu amma in mutum ya ce ba haka ba to eh ga TV da mutoci a shiga wannan daga kuma ma ba ta yi amin da mutum abin da suka dafa daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu mun ta kalli da sai cewa yana karanta azumi bayan nan kana zalika ne kana kana zalika ne kana mutunta gidan biki ta jalla Abdullahi bin Umar na'am ya karanta azumi amma a sabbe yake wa kuta shin ne hajjar mutafin Allah sabbe yake wa ku yake da kan na alqur'ani annan lokaci saboda kun san yunwa kowa da irin da kike zuwa ne wani ba ya jin yunwa sai dinga jin amai wani ya jin yunwa dinga ciwon kai ya dinga jiri haka ne to idan mutum ya rauna da irin wannan matsalar in yana jin yunwa ba za a iya gane karatu in ya yi ma zai manta akwai zama da wanda in yana jin yunwa shi ba zai gane karatu to dan Abu Bakar Abdullahi bin Umar shi ma na da wannan matsala ta in yana jinuwa ba ya iya hawa saboda kai jinjini ne azumin nafila ya shiga da hadda hadda alqur'ani wannan shi ne jawo a farko da yarda ba ya yi ta azumi ko kana mutasiyan alqur'ani yana wahal da shi to a ne wani rawa su cika baki da alaramanci kuma alaramoni na so ba don nake son miji ba da na gaba na zo a cika baki da da ai na so sai da zaka taba jin magana da su alaramonin ba ne dan kun taba jin malam da dai wani gurin hadda ga zuba wannan Allah na dauna nan ya ji tarkahan tarihi
amma kuma ya cika duniya da goren hanya da akwai nan a zaune shi bai da aiki sai Qur'ani shekara ta fada shekara ta ya yi shekara ta ma nan muna yi da Qur'ani sun kyala zuwa wani wani goyon kai ba ta haddace ba ke duk wani da ka tana goyon ba da yi Allah ka tabi nan abinci ke kawai dama tallafa yi ma da shi ne ku kawo min sadaka amma ga ma'adatan nan da yana da almajirai sun fi dubu goma da ma'adatan tsakanin shi da almajiran almajiransa sun fi dubu goma abu taɓa buɗe bakin ya mace yi ma'adatan nan ba da shi ne yi sittin ne a kanka amma sai sallah ya zama bayan da ya wuce sallah ya lani bana ce ya fuke da addu'a da taɓa zuwa bin da ya yi sallah da kudu sittin ne a kanka abu taɓa tsaya bin nan yawan mutane sallah ka ba mu haɗa hannun turi da hajja ka tambaye shi ne da kake ta turi da hajja a san ka kayi hajja to an sani a layira ba akwai babu wannan kayi don a ce an ce an yi wadanda ke ba an ce magana ta ba yana bukari yana mutu ne kayi ne don a ce kayi an ce kuma kake nema duba ba wa nan babbar da shi ba mutum da ba su kuma ne kuma ya ce zuwa zauna mai karatun shi za a yi wani kira ɗan za a yi sami samun kodin ta ba to da zai na abu na ibi ne umara kana musta a siyan alaihi iyayensa ya hadda ƙur'anin allah guda su amma na ka sani da kana gwajin sa ta fita kana musta a siyan alaihi shi ne abin da na faɗa muku inda shari'a ne ba za ka zama abu don allah ba sai kai hadda izu sosai da abdullahi bin umar sai ya hadda ci a kwana 60 dan jiran mai da don allah likaba ka na gaba masa tafinka da kai hadda bai bane ka kai shi kenan ba magana ce yake ka kai shi kenan ka bakar da imam malik bin buwad da abu wa da ce imam malik annahu da ke 18 sanati shekarun abdullahi bin umar 18 alihi suratul baqara ta biha tabaha yana gwajar mayata baƙara da haddace ta ba shekara 18 to ka ji da kyau ga amsa ta zo a mayata ni kuma ina jin na haddace ta a ƙasa da wata 8 kuma ina ga ita har gobe a kai baƙara kuma da wannan duk mutuwar da ake da za a gaba wataƙila ta ko kallo ko wata wallahi inda duk wannan kuma da ake har yau mutum bai zauna daga bakara zuwa na an biya hajji ta ba kuma don nan akwai wani abu da yake sai tuhuma kan hajji a zai ta ba hujja sai ka nemo wanda ba za ka ci bai ta fito ma ka abubuwan da kake neman karasa kuma akwai a rikon hali in da za ka yi za ka ce zai zo kuma fito maka da su nawa abu nawa ne ma'adatan suka nemo ne suna ta mana gurin da mai hajja ba amma mai muka fito musu da shi a rikon hali abu nawa ne to a ce ta gani abu a hankali wata kirkan ne ko masa ba hadda ya zama mai hadda daban mai turi da hadda daban na ɗaya na biyu har yau abin da nace babu alƙur'ani hadda mutum ya kasa kawo ka ga wani hadda cike ne ni na ga ba abin da kai kake taba ka kullum ni na gane wasu babu shi alƙur'ani tana ta faɗa abu kullum har kai yin fani amma rana aka wanda bai hada bai ce baka babu alƙur'ani har yau baka kawo ba kaga da matsala a rayuwar hajjar a binciken hajjar nan da kyau to so mu je magani ya ga manyan gaggawa ki fada mu ma mu da muku ne abuwar bayro abdullahi bin umar shekara ta 18 yi alijin suratul baqara ina ce muku shekara ta 8 shekara ta 8 zan fada shekara ta 8 nake cewa to ka ga shi shekara 18 ne kuma mai hajjar ce ta ba 18 ne amma kuma mai yanzu da annabi ya ce ma wuce cin ce shi kuma tun a zamanin annabi ya hajjar gangan jiro ya kira har annabi ya ce mai kira ya ce cewa gangan din ne kuma san da abin da ya ga annabi ya ce ya ta ko kan da an tare yana cikin hajjar ya ta da sallah ba hajjar ta sallah har a ji wannan tafiya da wannan tafiya da annabi ta ji da
yana da sallah kuma addini ya inganta aksar munafiki ummati qurra'u ba ta mafi yawan kawarin nan duk mahaddata ne da ga nake cewa mu zuwa hankali yanzu ba nan maganganun da na ɗanyi takura ce ta yawa musamman tun da ya zama da abuwa ya ce da a wayar da kumari yau abu ta kai da shi mu alhamdu ta kai da bamu mun daga sai abu ya fitar shi su bamu ana ganin yanzu an yi ƙarfin da shi kansa za a ceta shi a ci mutuncin uwarsa da ubansa a daga sai ya kai ba ƙarfin da ya kai da wannan na magana wani mujib duniya ne wace duniya wata duniya amurka baka fara amurka ma ba kai a inda ma ta can inda ta fito yanzu ba kai abu ta zan dai na ji da sanin gari wallahi wallahi a fara amurka inda ma a kai a inda ake girkin yanzu ba da shi ba ke ba a wurin yanzu wani mune su duniya wata duniya mutane suna fitar da ko ba ko ne zai zana tafiya daban nan ana harka China ana harka India ana yin transit a gari gari mutane suna ganin mai duniya suke ciki ba ta kuma su yi musu ƙarya suke ji duniya su ne da kin yana fita yana hawa jirgi ta biya hawa jirgi sunan mu zai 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 ba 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 sunan mu ba sani ba ai mai iya wasu ba su shege da kan wani in gawo jirgi zai tafiya na hawa wani sau suka tambaya ka ji za ka jaba mu kwanan kwanan suna kwanan da kuma cika ba su yadda zaɓi mu jaddadin da shi ne yan kankaro kasar kai fito da ita mai kuma noma shehu su bani mai shi ne mai kuma kwanci so mu kuma da kuma ba kuma shi bana ɗan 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 in da abin da shehu su bani yi wa tijjaniya bai wuce karɓar ta da girba ta masauki ba kuma a ƙarƙashin umar da buci ta yaɗu a ko'ina a ƙarƙashin shi umar mandali a masarar fasa ce da shi umar mandali a lokacin da ya mata irin yadda yanzu su suke mana ya samu sharɗar ban da shehu na ba wani ba a haɗa ɗari ƙasa da wani wallahi shi umar buci da isa kan 30 a Najeriya ne a wannan lokaci Allah ya dole kuma in da kuke domin mamlaka ce mai ƙarfi a ɓangaren da kuma ce a yi yana da cikin da kuma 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 da ya ba shi damar yanzu ya kada zai yi wurin zama a kowane illa muhammad jalla muhammad jalla ɗan shi usmanu ta ka irin karɓar da kadiriya ce su jami'a ce bai san da ta yi abin kunya ne kuma a yau a ce almajiran nan da shi yi wani kunce kaba su suke kariya nan ba ta gaba ita da ke mun yi wannan kama rubuci a tarihi kuma ne wannan suna nan ba wanda ya ke musa kuma da ta fi da wannan shi da wallahi shi da rubuci da zai iya kwana ta gaban ba ko zai kuma in ji wani wannan adalci ne ko kuma wai ne wa ce da tijjani ke bude baki ce da shi da zamani wai ne yake da yi kowa abin da yake shi ne da yarda ka sauki da tsakiya zuciyar ka har aka zo ka tafi da tsaka kuma da je ya zaba lokacin makami ne da kurkuku a nan kuma duk wanda ya sani ya ɗau kuma da bi yadda da ya kafa wannan sharuɗa da kai kafa ba kai da ya ce da rika da kai kafa duk kare da bana da ka banza take duk kare da bana da shugaban ka a banza take duk girma ba sun da za a banza take da kai ma haka ake maka da yau ba da duka ta in baka san tani baka koda da kafin ka duba kariya da kike karɓi ba kunci tijaniya ta ya da dawo ne kuma wannan ne mai shi a mahajjo da mun da taba ganin shi tijani da ban ta shi wannan kaza da mun taba ganin tijani ya bar Allah ce a gudu ko mu ga Allah yin ka da ni murna nake in banda wannan tsayin da aka samu na mai da siyasa wannan tsayin da aka samu na mai da siyasa shine yasa na tsaya kallo na ga wasu tijani shi ma ba duba ga wasu
a kullum da na'am. Amma duk da tijjani mun fuskanci siyasa yake da tijjaniya sa bana san sa. Mun bai san ba ni ne bana san sa. Allah ma da annabi shi tijjani bana san sa. Siyasa dai da rikan ta siyasa ba ce. Ba tare da ba gani. Ba tare kudi ba ne. Tari ta jaya zuciya ne, wance zuciya. Wanda ba da shirin su ba ne kawai saboda gaba da cewa mu saboda gaba da kadiriya saboda yana nan kadiriya abin ya wuce kai na ya fita shirin su ba ne zamanin su gina shirin tijjani zamanin su ɗai tare su rayu ka ce wani wani ne ne jihadin naka ya kai zuwa kawai saboda da kadiri ne kaga ka halatta mutuncin su haka. To yadda na faɗa na riƙe linzali saboda mu an nuna mana girin da mafarfara amma kar wata burbura ta zuƙi da wannan kalmar da muke ta mace cewa ba a cikin su Usmanu mu kyale ta abin duk da zai faru wallahi za mu ga juriya in dai wani wata zuwan su yi ƙwarin da zai ci mutuncin shi Usmanu haka a bayyane to muna gaya masa kanmu yi ƙwarin da za mu mayar mu da martani. Allah ka jara zukata wannan kenan liya faza domin haddace ta wanda ma kaga daga dukku da shekaru suka ja sai kyale hadda samu wa samu dare ko ma'azumi ya kyale hadda haka zuwa mutan Abdullahi bin Umar ya yi kokarin ya haddace Qur'ani ya zama a Baqara ma shekaru 18 bi hada ta kuma shekaru suka ja bai haɗa ƙur'anin ya kyale haddar ya ci gaba da azumi sai mun kace faɗa kan wannan muna jiran bayani kansu kana biya ta gidan mutum bayani ya faɗa mu mu nuna mai manyan namu na jiya ga shi 18 shekara 18 yanzu kuma na zan in zan ganar da nake da ita na ƙur'ani in ba dan yi da rayu da na rayuwa da na ba mutum mamaki shekara ɗaya zan ce mai gobe ne sabaka Allah wallahi wallahi dai in zan ganar da nake da ita a ciki shekara ɗaya zan gode ta in ce ka zo ne sabaka ko mu ne sabaka da hannu ce ta makaba da zan kuma da rana zuwa zuwa to amma ta za a haka dabbar da Abdullahi bin Umar yake fitar da maji a kai ai ina neman albarkar ta na kuma zan ban kai in ta ba na ji kawai ta ɗauko magana ta ta cin mutuncin mutane ba ku da hadda ba ku da hadda ba ba ku da hadda ba ku hadda kullum da an magana ba ku da hadda ba ku hadda. To mun ji da yadda ba mun ne za ka faɗa kan wannan Abdullahi bin Umar shi ma yanzu ya zama banza saboda mu hadda ba ya zama mutumi saboda ya shekara 18 yana gagaga da Baqara Abdullahi bin Umar amma wanda ke mun nuna ne Allah ya yi mana amin shirya mana kada wani ga akwai kuma kun san me yasa da asara me yasa ake ta wannan mutum yadda ku yadda ba ai an sani mu ba garan mun ne ya ga da mun a garan mun ci ai a ban garan mun ne ba za mu lafi ba ka ce ban san ni buraji ban kai ka ce ban san istibadi ban kai ka ce ba ne da yake jaji ban kai ka ce Allah sassaba da muqaddimatu da hadasiya da muqaddimatu ma'rifatu tauhid da dan su ba kana shi ne zaman in kuma mutum ya ido fito ana waje da mu gwada da shi ya zanna ai abun kunya ai ni kaga na ba ni ba su da ma a gidan madda da ba ku ne gobe ta hadda inna mutum da take ce zan ba ta ne malam matar ba a kun sai da mai yamin bawa malam wannan dangin dangin da ya ba da tani wannan da mazurin ba ma da tani to amma mun ba da da mu zan dangin Qur'ani ne mu ga da mu ilimi
ko musamman da tauhidi kin da ka mun goyi da ce ba san ido ban da ido ban da Allah ka dan kunna sai ka wera sami kuma amma ka tabbatar a aikata ban san shi ba sannan kai ma da nuna amma muddin na san hadasi ya ce na san muqaddima ya ce na san tafiya ya ce na san da jarraba ya ce na san fasada ya ce na san da shaka ya ce na san muqaddima goma sha hudu kuma ina iya tattin shugura da kubura da kuburar kubura da shugurar shugura don kana san hakika in dai na san waɗannan kaya haiku kuma ya fi ƙarfin gobe don kuma mutum ya san su shi ne da awar ya san su da gwada ni da shi ana gwada da ni da bai lacce da ganna ba ba su sannan ba mu kai ina sa musu suna inda bai tsaya ta gado na gina mun tausi duk kan shi gaba da wanda wannan zai lafa na nan na daga kai na sama daga mai hudar rana zuwa ga fadar ta ba su mun goren hadda na ga ya mutu ga abin da daga da inda zai wanda zai lafa na wannan fadar bismillah to shi yasa ko ba wani fage daban saboda an gada a zaben nakan an ji abin ba dama shi ya fi kana wani biya ce ta wata magana da Assalamu alaikum masu sauraro an saurari wannan recording ne daga Najjar Coding Center wanda na tattaki wajen ɗauko muku wannan karatu ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka 08037683631 ko buga lambar waya kamar haka 08095008090 ko ya neme ni a unguwar Tidin Yola Gate 4 mu haɗu a karatu na gaba.